Assalamu alaikum mai gida, barka dai. Barka dai. Yawwa tambaya ce na zo da ita, idan ka bani amsa kana da kyautar naira 1000. To, Allah sa na sani. Ka sa Allah a ranka. To da daka ne kan sa arena? Ta tambaya kake min wannan ne. Za ka taɓa min guri ko sai na make ka? To mai gida ka faɗi ka yi haƙuri sai an jima. Allah ne mutane da yawa. Assalamu alaikum, barka dai. Amma alaikum salam, barka dai. Yawwa tambaya ce na zo da ita, idan ka bani amsa kana da kyautar naira 1000. 1000 guda? 1000. A masha Allah, zan ci 1000 nan. To ka sa Allah a ranka. Sa Allah a raina. Na'am. To ai tunda aka haife ni ina tare da Allah ban taɓa rabuwa da shi ba, kamar ya zaka ce sa Allah a raina. Wannan wace irin magana ce? To mai gida ka faɗi sai an jima. Ka faɗi. Kai ne da ka faɗi, ni Allah kullum a raina yake, ka ji wani. Assalamu alaikum, barka dai. Yawwa tambaya ce na zo da ita, idan ka bani amsa kana da kyautar naira 1000. Da sa na sani samu 1000 nan. Ka sa Allah a ranka. In bai sa Allah ne na ba kai san da saka. Shine fa abubuwa na ba. Mai gida ka faɗi. Na wadi. Ka faɗi. Ina kin rayuwa ce kama tsaba mai gida. Assalamu alaikum, barka dai. Wa alaikum assalam. Yawwa tambaya ce na zo da ita, idan ka bani amsa ka ci kyautar naira 1000. To Allah ya sa zan iya. Ka sa Allah a ranka. Gaskiya ne. Sa Allah a raina. Gaskiya ne magana. Na'am. Ai hadda manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam. To mai gida na ji daɗin wannan amsar taka, kab wanda na rinka yi wa tambayoyi ba wanda ya bani amsa. Da aka ce ka sa Allah a ranka, ai sai ka ce ka sa hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga kyautar 1000, me zaka iya cewa? To ni na gode Allah ƙara mana sani. Amin sun amin. Saboda haka gata. Na gode. Sai an jima. Yawwa. Wadalla. Yawwa.